baby ina kwana baby. Aboki ya ta kwakiya me ke tafiya me ke tsana tsana ga nan da komai noban ya garin da Allah mu ga dai zauna da labari zauna aboki zauna da labari kai ya kai Allah ga mu cikin garin kai aboki kila ya labari kai aboki wa ga labari na aboki ya aka yi kadiba min gani wata ran hannu ce muka samu ta aje muke mamuna kaga ta shigo hannu ya shigo hannu nan kuna jin dadin ku aboki baka jin bai ta shigo hannu kadiba gani wace kuma wannan Allah wannan ta hada aboki You and I. Yeah. Hola, get a break at the baby. Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my. subhanallah inna lillahi subhanallah kai aliyu lafiya aliyu shawata da kai aliyu ba ka rabar fage da mutane kai ku ji fadakarwar da ake yi a garin nan ba fadakarwa mi kai ba ka rabar labaran tashi hankali a cikin garin nan kai duk wani labari na tashin hankali a bakin ka ake so mu jin shi wani irin a baki na ake so mu jin tashin hankali a garin nan kab babu wanda ba shi da wannan labarin fatalwa ce ta shigo duk wanda ta gani kashe shi take kai kar a cikin karin na gudu ka kuke ƙarya ku tsaya za ku tabbatar da zance na gaskiya ce to yanzu kun ga tafiya tabi mun ja da tambaya maka kai ne ba ta raba da mutane ƙarya a cikin gari kago nan duk wani labari da yake a cikin garin ba ta raba shi ai wannan labarin ma matala ganin ka duk tatsuniya ce haka ne wallahi aboki na suna tada mana hankali a cikin gari kadiba ga muna ina cikin jin daɗi da gimbiya ka ga ya ga da akai ba ga irin ta ba ta abokina zo mu dora inda muka tsaya kadiba ga yarin abokina Allah ta haɗu kadiba kallattafa kamar ka sa kuɗi ka saya ga hanci ka idanu ga baki Allah ta haɗu kadiba ga Allah wai ne Allah ta haɗu aboki La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Malam dan Allah dan annabi malam ka cece ni malam. Dan Allah dan annabi boka ka cece ni malam dan Allah. Ka cece ni masiba ce ta tinkare ni malam. Wasu irin musiba kuma Cece ni dan Allah malam. yaro bar kuka ka zo in za a share ma hawaye ko da yake na san abin da kake tafe da shi amma ba ni labari Malam fatar wannan ce da ta shigo gari. Gidanmu ta kashe kowa malam har kaji bata bari. har kaji Har kaji bata bari ba malam. Malam shine nake so ka taimace ni malam. yaro bar kuka Malam kana iyawa da fatar wannan ku? wasu irin fatalwa ko kai ko ka san ni ko a da ni fa aljani ne yanzu ne na koma mutum Wallahi kai fatalwar banza fata da waifi yanzu za a yi maka maganin ta za a yi ma maganin ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. subhanallah Daman na faɗa muku duk wanda ji labari na kashe shi zan yi. wallahi tallahi ban ji labarin sa wallahi tallahi ban ji labarin sa ban da labarin sa la ilaha illallah Malam ita ce wanda na baka labarin ta yanzu fatar wannan. Ita ce wanda na baka labarin ta yanzu malam. ban ji labarin sa ni ban ji labarin sa Har wani zagi na ga kai to yau sai na gama da kai. wallahi tallahi zai na kika ji ina yi ba haici na yi giya na yi wallahi